Assalamu alaikum jama'a masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na taskar marubuta, inda za mu ci gaba da karanta littafin nan mai suna Izza baiwar Allah. A shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda likita ya yi sororo yana kallon su, a zuciyarsa yana tantama, shin anya kuwa ba aljanu na kwantar ba? Izza ta yi murmushi ta ce, Dakta ya ka tsaya? Ko da na san dalili, ka san komai yana son gyara, kada ka firgita. Mu ne nan dama ina jira ku zo tun da ruwan ya ƙare in tambaye ka in ji ko za a iya mata wanka. Likita ya ce, za ki iya yi mata wanka, amma sai da ruwan zafi, ke kuma ga shi kin ce ba ku da kowa. Izza ta ce babu damuwa, zan iya jewa na sayo stove, kerosene da tukunya. Ya ce a'a ba za a yi haka ba, ina zuwa da ruwan zafi na haɗa ti. Kullum sai ki riƙa zuwa kina karɓa, kina mata wankan da shi. Ta ce a'a ba za a yi haka ba, ba abu ne da za a yi so ɗaya a bari ba, ka bari kawai in siyo. Ya ce a'a, nan dai ya ja ta ja, haka dai dole ta haƙura ta ce to, ta yi masa godiya, ya juye ya sake kallon su ya girgiza kai, sannan ya fita. Izza ta yi murmushi ta kalli Maryam ta ce sannu mamana. Maryam ta ce yawa umma. Rai ɓace Zulaiha ta shigo gida, Hajiya ta gyara zama ta ce Zulaiha ya dai? Ta yi shiru, sai Khadija ta ce Hajiya Anti Rumaisa ce ta yi mana wulaƙanci, ta zazzage mu ta hana mu abinci. Ruƙayya da kanta ke sunkuye tana danna waya bata san sanda ta ɗago ba, ta kwashe da wata muguwar dariya ta ce to wannan shine karin kumallo har an fara? Gaba dai mu je zuwa. Hajiya ta ce ke ba na son sakarcin banza. Dariya kuma na me? Sannan ta juyo ta ce to in banda abinki auta? Ai tsakanin Zulaiha da Rumaisa sai Allah. Kuma ke da ba mayunwaciya ba, me zai dame ki don bata baku abinci ba? Ai kila ma bata dafa ba. Khadija ta ce wallahi Hajiya ta dafa, cewa ta yi na yaya Affan ne bata dafa abinci da bako ba. Kuma wai har cewa ta yi ba ta son raini, kan mu raina ta. Hajiya ta sake yin murmushi ta ce ke tafi can wasa take muku. Zulaiha ta ce ba wani wasa Hajiya, yadda Khadija ta faɗa miki, haka abin yake, lallai ta samu gindin zama. Kuma wallahi ba kowa ya bata dama ba sai yaya Affan, da ni take zancen. Ruqayya ta juyo ta ce au, ashe dai an yin, sannun ku fa, kash, amma wallahi na so a ce ina nan aka yi, ta ƙara kwashewa da dariya. Hajiya ta ce za ki fara ko Zulaiha, za ki fara ko? Wai me yasa kike haka ne? Ki sani ke ma fa gidan wasu zaki, haka kika bi kika takura ma Izza, yanzu Rumaisar ma da take ƙawarki ba za ki raga mata ba? Ni kin ga bana son shashanci. Ruqayya dariya kawai take har yanzu. Zulaiha ta ce ke kuma uban me kike ma dariya, ko ni tsararki ce? Ruqayya ta ce Allah ya baki haƙuri. Ta kama bakinta da hannunta ta tashi ta shige ɗakinta. Ita ma Zulaiha ta wuce ɗakinta ta shiga. Khadija ta kwanta a cinyar Hajiya Jani. Rumaisa ta ƙara mannewa a ƙirjinsa. Cikin sanyin murya take masa magana. Ta ce bebi na kayi shiru. Ya matse ta ya ce ba shiru na yi ba, lallausar fatan jikinki ne ke sa nake jin kamar bacci zan yi. Wani daɗi ya ratsa zuciyarta ta ce ya Affan. Gabansa ya faɗi ras, domin sunan da ta kira sa da shi ya tuna masa da Izza, haka take kiransa ba kamar lokacin da take cikin shauƙi ko take jin shagwaba. Nan da nan ya sake ta yi shiru. Rumaisa ta yi murmushin mugunta, ta ce na tuna maka da matarka ko? Ya ce ya aka yi kika sani? Ta ce ya ba zan san zamantakewarku da matarka ba alhalin ina ƙawar ƙanwarka. Affan ya ɗan tsuke fuska ya ce to amma me zai ja ku riƙa maganar mu? Rumaisa ta ce ya ba za mu yi ba, ai zamantakewarku abin sha'awa ce domin tana ƙunshe da tsantsar soyayya, aminci da kuma ƙarnin juna. Kaga kuwa kowa zai so ya ji labarinku. Affan ya yi shiru, zuwa can ya ce kin ga mu bar wannan maganar. Rumaisa ta ce to an bari, yanzu sai a yi maganar kasuwanci na. Nawa za ka bani in ja jari? Ya ce nawa kike so? Ke ma kin san ba zan hana ki ba in dai a cikin ƙasan nan ne. Fita ne dai ba zan bari ba. Ta ƙanƙame shi ta ce an gama an gwar Rumaisa, yadda ka ce haka za a yi. Al'amarin su Izza kuwa Maryam tana ta samun sauƙi, har ta fara sabawa da Dr. AJ. Yakan zo ya yi ta janta da wasa. Izza ma ta ɗan samu natsuwa kaɗan a zuciyarta, domin farin cikin ‘yarta shine nata, sai take jin ina ma a ce ta taso da mahaifinta. Da ta samu soyayya mara misaltuwa. Izza tana jin haushin Affan akan abu ɗaya na rashin sauraron uzurinta. Har dakta ya shigo
ya juya zai yi tafiyarsa. Da sauri ta juyo, ya ce kin shiga tunani mai zurfi. Malama ki rage tunani, kar abin da kike fata ya faru da ke. Izza ta yi murmushi, ta ce, To, Dokto, amma tunani dole ne, sai dai kawai Allah ya sauwaƙe. Ta ce, wai ni kam, Dokto, yarinyar nan bata warke ba, me zai hana ka sallame mu? Likita ya yi ɗan guntun murmushi, sai ta ɗan ƙara gyagijewa tukunna. Ta ce, to, Allah ya ƙaro afuwa, ya amsa da amin. Maryam na tsakar cin abinci, sai ta ce, Umma yau na ga abbana. Izza ta ɗan matso ta ce, a ina mamana? Ta ce, da na kwanta bacci, ya zo muka yi ta wasa, ya ce min yaushe za mu dawo. Izza ta ce, sai kika ce masa me? Maryam ta yi shiru ta dinga kallon Izza. Sai ta ce, mamana lafiya kike kallo na? Maryam ta ce, babu komai Umma, ai dai ba za ki tafi ki bar ni ba ko? Kullum kina tare da ni ko? Izza ta rungumo ta, ta ce, ba zan taɓa barin ki ba mamana. Ina so ki sani, ba ƙaramin abu bane ke iya sawa uwa ta guji 'yarta. Ina son ki Maryam, ina mutuwar son ki, don haka ki daina kawo min ranki rabuwa da ni, kin ji ko? Maryam ta gyaɗa kai, ta ce, ni ma ina son ki ummana. Al'amarin su Rumaisa kuwa, Rumaisa na zaune a falo ita da wata ƙawarta suna fira, ta ajiye mata lemo a gabanta suna ta shewa, sai ga baƙi sun shigo, 'yan uwan Hajiya Jani ne, su Hajiya Aisha Zailani, Hajiya Aisha Hamisu da dai sauransu. Za su kai su 6 suka shigo fuskar su fal da fara'a. Ita ko tana ganin su ta sauya fuska ta haɗe rai. Ciki ta ce, marabanku ku shigo. Suka ƙarasa suka nemi wuri suka zauna. Ta gaishe su a yatsine suka ansa suna masu murmushi. Suka yi shiru na ɗan wani lokaci kafin Hajiya Aisha Zailani ta ce, wai ni kam ina amaryan ne? Rumaisa ta wani ɗan harare ta ce, na ɗauka ko babu tambaya ana iya gane amarya. To gani nan. Hajiya Aisha ta kalli sauran 'yan uwanta da mamaki. Sai ɗaya a cikinsu ta ce, to ai baiwar Allah in banda abinki, ko hakan da kika yi ma ai ya isa mu gane ba ke bace, domin kunya irin ta amaren mu Hausawa ta fi ƙarfin su buɗi baki gaban manya su ce wani abu. Ai sai Rumaisa ta ɗan matso gaba kaɗan. Awo, ashe ba ku da labarin amaryar taku da ta tashi tahowa a gida ta baro kunyarta. Ai ni nan da kuke gani na, in dai akan dangin miji ne, to ku kira ni Bifasha. Tsabar rashin kunya. Dama kun zo ne ku ga amarya ta ganku koko kun zo ganin kunya ne. Ran Hajiya Aisha Zailani ya ɓaci matuƙar ɓaci, domin ita dama ba ta da haƙuri. Ta miƙe a fusace ta ce, ke yarinya, idan kina cin ƙasa ki kiyayi ta shuri, domin na lura da gaske kike, babu ta ido a tare da ke, don haka dole ki sake sabon ilimi. Ba mu ba, 'ya'yanmu kansu za su iya gyara maki zama. Aiko sai Rumaisa ta miƙe ta riƙe ƙugu ta ce, dakata da cijuwa, ai ni nan da kika ganni ban zo ba sai da na shirya. Ni Maliya ce na ishi kowa wanke datti, ba 'ya'ya ba Allah ya sa kanya zaki turo gidan nan na ishe su. Hajiya Aisha ta ɗauke ta da mari, 'yan uwanta suka yi saurin tashi suka ce, haba Hajiya, ai da baki mare ta ba, da baki yi saurin hannu ba. Rumaisa ta dafe kumatun gami da yin ɗan iskan murmushi, ta ce, ba zan rama ba dattijuwa, amma ki sani ba na yafiya, sai kin gwammace da ma baki taɓa ɗora hannunki akan fuskar Rumaisa ba. Don haka a fitar min daga gida, ku tashi ku fita gayyar tsiya kawai. Hajiya Aisha ta juyo za ta ƙara ɗauke ta da mari, 'yan uwanta suka riƙe ta suka ja ta suka fita. Ƙaƙa. A tsamin Affan da Rumaisa babu wani matsala, amma tsakanin Rumaisa da dangin miji matsala ce babba. Ku tuna fi masu sauraro, Affan bai sani ba. Shin idan ya ji labari ta ɓangaren Rumaisa, sannan ya ji labari ta ɓangaren iyayensa da 'yan uwansa, wa zai goyi baya? Rumaisa da take kyautata masa, ko kuma danginsa da suka faɗa masa abin da shi bai gani ba? Ku biyo mu don jin yadda za ta ƙare. Naku har gaban abada, Sadiq Gentle. To jama'a masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu mai suna taskar marubuta, a madadin ni mai gabatarwa Sadiq Gentle tare da abokin aiki na wanda ya ɗauka man aikin ya kuma tace sauti mai suna El Hassan. Muke cewa a biyo mu a shiri na gaba don jin yadda za ta kaya